Au, ni za ka zaga? Wallahi ba haici na nake. To ni na karya ka. Yakwa. Da Allah kaga. Yan ragowar kajinmu wanda muka ɗora gurgun nan da Allah ka karɓo musu. Ai ni yanzu nan ƙariya nake so in yi jawabin ɗaukar kaji. Tabbas yau ni kaina ai na gama hasashen yau din nan. Ka haɗa ni da wannan faskaran itacen marken. Kuma dole. Kuma kajin ma kai zaka ci. Alhamdulillah. Kai ya kake yi? Na shiga uku. Me za ka yi da shi? Wa. Sanje bula su manje kara su manga ni kyawa kurin kutuba su manje kara su manga ni kyawa kurin kutuba. Ban gane me kake. Yaran ya ruku mi abar wanda mamuna da ta ani gamba shuru gini gangandirwa a mudin mu dakiri sargada ne kan kwanuka usale ranzo ekiwa. Karatun ya kake. Kaga ban taba jin wannan karatun ba. Wallahi ban taba ji. Naka jaran kinan ni ana jaran. Ai ba jaka zaka gyara. Wani kashi ne bulli ko mai hankali to dan girma Allah ai wannan ga kai ya shi sai. Ban ga shi haka? Kaga kin ga ba dama da kodan sanda da Allah. Allah. Wayo! Lillahi wa inna ilaihi. Yakwa. Allah zo daidai gurin ga daidai gurin. Ba ni taɓarya. Ban taɓarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na shiga uku. Farin tsoho kai ke mana gyara. Farin da dahi. Kai ba ka da imani na gyara. Allah. Macucin wa bikila ma ka kaje ka karya da shi. Allah ne tsallakar da ni. Mai gida. Aiki fa yayi. Mai gida. Aiki yayi. In ya farfado sai ki kira ni a wani duka. Ka kashe mun shi kace ban ya farfado kira ka in kar na kira. Sun ma yayi. Yabba. Kuma kajin nan an kare. In sun sauka da Allah ki mun waya. Sai in na gama sai ki samu kahin ki rinka tauna kina furza masa a hannu. Allah ya yi zama mai. Kahin za ki rinka tauna. Cin banza. Yabba. Wayo taimake ni. Wow! Sannu mai gida. Allah ya mana aikin gafara. Amin. Gafaran mu dai. Baba, Allah ya mana aikin gafara. Baba da shi dai kullum koko ya zama ma abinci. Baba, salamu alaikum baba. Sannu baba. Baba. Baba? Baba abban mu. Tashi. Sannu baba. Taso baba. Ya kafa. Sannu abba baba. Baba akwai kokarin yan koko. Tashi abban mu, tashi baba. Yauwa ka tashi abban mu. Baba kafa ta fara kyau. Sannun mu. An sa ni jikin bango. To baba. Tashi a hankali, tashi bai wala. Sai mara lafiya duk sai jikin ya saki gaba ɗaya. Baba na umma fa. Sannu baba. Dama baba dan kada mu yi ƙasa a gwiwa shi yasa na ce bari mu kawo maka lemo na neman lada. Wannan sai muna neman albarka. Dan baba duk mai neman tsira mai neman gamawa da duniya lafiya sai yayi biyayya a gare ku. Amma ka samu ka ci kai kaɗai na albarka ga iyayen baka taimako. Ƙwarai kuwa. Idan da a ce haka kuke yi, ka ji kai na wari? Ba zai yi ba. Bari buɗe ma mana baba. Da na buɗe ma ai. Ai baba ko shanye shi kai duka ba komai ai karahiya ne baba. Shi kansa leman karahiya ne ba abin da zai faru. To yanzu saboda Allah da a ce kuna fita kuna nemo kai da
kun samu ni ma in samu. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Saboda Allah. Ita ma babu ta tana can ta tafi rafi ɗibo ruwa. Ka ƙara baba, ai ka ƙara baba, karahiya ne lemo. Rafi ta je ebo ruwa kenan. Ta tafi rafi ɗibo ruwa. A kwala ta je rafi. Wallahi to ku ba zama kuke a gidan. Da kuna zama a gidan da kuka je ku ɗibo. Baba ina zama kai ko kace. Kuka sa kafa kuka fita. Sai hali. To kai kace zama a gida ba zai yi ba mu lalle mu tafi mu nemi. Ai baba, ka shanye shidu, karahiya ne lemon. Kuka je da kuna zama a gidan da ba kuka je ɗibo ruwan nan. To baba kai fa kace mu ringa fita muna nemuwa. Amma an kace yanzu ba da zaman gidan gaba ɗaya sai mu zo mu tare. Sai mu tare. Ai kuma ku idan kuka tafi. Baba kokon nan na saka kasala. In kun zauna gidan ma ya rigima. Kokon ina jin na maiwa ne. Koko ai? Ya hankali. Ai kokon ya jiku. Baba jiya ba kai baccin dare ba ne? Kokon nan da nake ya ne. To. An kama yara mun ba. To, a kama shi aikin lada. Mu tara shi aikin lada. Yau mu je aikin lada. Yawa. Kana ba ka kaɗe ko abin da muka buga da yi ba da me kan gaba ne gaba ba da Wayyo Allah, wayyo Allah. Kare nan ta gama da ni. Wannan kare ta gama da ni wallahi. Na ji takaicin faruwan wannan abin yanzu shikenan jin daɗin mu ya ƙare a gidan nan kenan. Kar ki ji komai. Ai biki sani ba. In dai ina doron duniya ina rai, ai ba wata wahala da wannan. Komai zai ƙare. Komai zai zo ƙarshe. Ke dai wuya ta in warke. Kuma kin san tsiyar? Yanzu duk gidan da aka ce an kare fa ba fa ni za a kirawo ba. Wannan tsinan nan da imin wannan gyaran aika-aikan fa shi ne fa zai je yi fa gyaran fa ana ba shi kaji da kuɗaɗe ya karɓewa. Ai abin da nake roƙo ina roƙon Allah ya kawo wani tsautsayi, Allah ya kawo wani bala'i a ce ƴaƴan mu da su kare. Ƴaƴan mu da su kare waɗannan tsinannin su biyu. Yanzu sun je sun janyo jarfa ta zo ta ƙare a kanka. Ta ƙare mu aka. Billahi lazi na rinka tsura su ina karyawa sai ka zo gab da warkewan karya ka ƴaƴan maudin nan su biyu takaici na yana kansu. Sani yawa to mai gida kuma me yi na kuka? Me na kuka mai gida? To me na kuka kuma? Kai ya Allah ya yarda za ta warke da. Kisa Allah wallahi dole ne yi kuka. Dole fa in yi kuka fa akan wannan kare fa dole in yi kuka fa. Yanzu fa duk gurin fa da aka kare fa ba ni zan gyara ba. Sai dai fa wannan wanda ya haɗa ni da faskaran fa shi zai je fa gyara fa. Allah ya yarda za ta warke da wuri. Thank you. Malam. Malam. Malam ya kamata ka tashi ka bada kuɗi a siyo sabulu da za a ma wanki. Ka ganni nan fa.
Dakata. La ilaha illallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kai. Mago Allah tsine wa yaran nan. Wallahi na sha neman kuɗi na. Kamar yaya ban gane ba. La ilaha illallah. Ina suka bani lemo na shakin da suka lalace. Kana nufin wani abu suka zuba maka a leman suka baka ka sha suka lalube ka kuma? Ka jama'a. Kai. Allah tsine wa yaran da Allah ka watsa adiya su. Inna lillahi. To ina amfanin su saboda Allah ka dira. Kai. Gaskiya abin da yaran nan suke yayi yawa. Dan Allah malam ka dauki garzali ka mai da shi gurin iyayen shi.